يا قدس إنا قادمون يا قدس قد حان المنون يا قدس إنا للعدا لن نستكين ولن نهون يا قدس إنا قادمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. yawwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau juma'a 28 a wani lissafin kuma 27 ga watan Ramadan, wanda wannan juma'a ta zama wato juma'a ta karshe a cikin wannan wata Ramadan mai albarka, wanda irin wannan rana ne shekaru kusan 42 da suka gabata Imam al-Khumaini Quddisa Sirruhu yayi wato ilani ko kuma yayi shela akan cewa wannan rana ce ta duniya ta taimakon Palestina, wato da kuma Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus kenan, wanda shi al'amarin Qudus ko kuma Palestine al'amari ne wanda yake an faro shi tun shekaru da dama, kusan tun a ƙarshen ƙarni na 19, wanda hakan ya kasance ne tun yayin da aka wato asasa ita kungiya ta Sahayuniyawa, wanda tun a wancan lokaci din ya zama cewa shi Masjid al-Aqsa ko kuma yankin Palestine ya zama cewa Yahudawa an tattara su ko kuma an fara tattara su a wannan yanki din, aka dinga tattara su har ya zuwa wato bayan a cikin karni na 20 kenan, ko kuma tsakiyar shi yayin da aka yi bayan yakin duniya na biyu kenan, ya zama cewa an yi ilani ko kuma an yi shelar cewa dukkanin Yahudawa an zaba musu kasar Palestine, zai zama cewa za su koma zuwa ga wannan kasa ga baki ɗinsu. To ita dai shi dai masallacin Qudus ko kuma yankin Palestine yanki ne wanda yake misali mai matukar muhimmanci ga musulmi, musamman masallacin Qudus masallaci ne, guri ne wanda yake mai matakar daraja ko kuma mai daraja kila ba za mu gaza cewa ta biyu ko ta uku ba a musulunci, ta yadda za mu ga misali Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan shi a cikin alkurani, wanda a shi ne nan zuwa ga shi ne nan aka yi Isra'i, daga shi kuma aka yi wato mi'raji. Kenan wannan masallaci yana da matukar muhimmanci a wurin musulmi, ba wai wani al'amari bane wanda yake banci wani bangare daga cikin bangarorin musulmi, a ya shafi dukkanin musulmi ne nan. Sannan kuma ta bangaren misali mutanen da ke zaune a wannan guri, duka wa'annan mutane din misali musulmi ne nan, kuma hadisai da ayoyi sun yi bayani akan wato wajabcin taimakon musulmi ga dan uwan shi musulmi. To duka wayannan abubuwan ya sanya ya zama cewa al'amarin Qudus wani al'amari ne mai girma, mai matukar muhimmanci a wurin dukkanin musulmi. To ana ta wannan kai komo ko kuma ana ta fafatawa tun shekaru da dama, kamar yadda muka yi magana cewa tun kusan ƙarshen ƙarni na 19, kusan shekara 100 kenan da kusan 30 ma kenan yanzu da suka gabata ake ta kai komo misali akan wannan masallaci kenan. To sai dai har yanzu ana ta kai komo kuma har yanzu ba a samu wani sakamako ingantacce ba. Abinda mutanen Palestine ke samu daga musulmi, mafi girma abinda suke samu shine nan wannan rana ta ƙarshen juma'an ƙarshen watan Ramadana, musulmi sukan fito su nuna goyon bayan su ga Falastinawa da kuma nuna rashin amincewarsu da zaluncin da ake yi musu. Shine kadai abin da wato su mutanen Palestine suke samu. Alhali abun bukata shine nan ya zama cewa dukkanin Yahudawa sun tashi daga wannan guri, ya zama cewa sun zama yantattu, sun kuma zauna a cikin gurin su, sannan kuma masallacin Aqsa ya zama ya dawo hannun musulmi. Sai dai har yanzu ba a samu hakan ba. To menene dalilin da yasa har yanzu waɗannan abubuwa bai samu ba? Wasu daga cikin dalilan da yasa har yanzu wato wa'innan abubuwa ba su samu ba shine nan, na farko wato kasashen musulmi sun kasance misali wasu mutane na jagorantar su, ko dai ya zama cewa kasashen musulmi mutanen da ke jagorantar su ne nan wato
malalata ne, matsorata, ko kuma waɗanda ana zaben waɗanda ya zama cewa suna jagoranta su ba su cancanta da jagoranci ba. Kawai dai mutane ne ake kwasowa ko da yaushe sai ya zama an ɗora a cikin ƙasashen musulmi. Sannan kuma su wa'annan jagorori na wa'annan ƙasashe na musulmi din sai ya zama cewa suna biyayya ga wato ma'abota girman kai, wato Yahudawa kenan, da kuma ƙasashen Turai. Sai ya zama cewa to daga cikin dalilin waɗannan abubuwa sai ya zama cewa wannan guri har yanzu bai zama ya kwato ba. Sannan daga cikin dalilan da yasa har yanzu wannan guri bai kwato ba, akwai wasu ƙasashe na musulmi sun ɗauki wato salo ne nan na sulhu da su Yahudawa, cewa wai a yi sulhu. To sai dai sulhun shi bai da ma'ana, saboda an kasa fahimtar cewa a yi sulhu ne nan su zauna ko a yi sulhu ne nan su tashi a gurin su koma wani guri. To ko dai ya aka yi ne nan har yanzu. Don haka ya zama cewa shi sulhun bai ba da wata ma'ana ba, kawai dai ana cewa a yi sulhu ne, amma kuma su suna ci gaba da zalunta da kuma wato keta alfarma na wannan masallaci. To wannan kenan. Sannan kuma sai ta bangaren wato mutane ko kuma jama'ir na musulmi, daga cikin dalilan da yasa har yanzu wannan wuri bai karɓu ba shine nisantar musulmi da wato koyarwa ta alkur'ani da hadisai, ta yadda za mu ga cewa alkur'ani misali ya yi bayani akan muhimmanci na wannan wuri, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake bayani a cikin suratul Isra cewa asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To idan muka gani misali cewa idan muka duba wannan aya zamu ga cewa Allah madaukakin sarki ya yi bayanin wannan aya cewa wannan wuri ne nan wato mai alfarma kuma mai albarka, mai daraja. To idan muka kalli misali ta bangaren hadisai kuma zamu ga cewa misali hadisai da dama sun yi magana akan wato muhimmancin taimakon musulmi ga dan uwan shi musulmi. Har wasu hadisan ma sukan ce duk wanda ya kwana bai muhimmantu da al'amarin musulmi ba to ya fita daga cikinsu. To sakamakon cewa misali musulmi a irin wannan zamani ko kuma a wannan lokuta sun yi nisa da koyarwa alkur'ani da hadisai, ba su wani kallon su domin wato aikata su, shi zama cewa an samu jinkiri na wato kwato wannan masallaci ko kuma 'yantar da wannan guri ga baki daya. Sannan daga cikin wato abubuwan da suka sanya wannan masallaci zama ya yantu ba, akwai rarrabuwar kawukan musulmi da kuma wato shagaltuwa da matsaloli na sabani a cikin musulmi. Yau sabanin kaza, yau sabanin kaza misali. Alhali kuma Allah madaukakin sarki ya yi mana umarni da harhaduwa, misali harhaduwan kai tsakanin musulmi, da kuma hadisai ma gabaki da ta bangaren ayoyi akwai misali Allah madaukakin sarki yana magana akan cewa misali wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum. To irin wayannan ayoyi misali kada ku yi jayayya sai ya zama ku rushe, sannan kuma ya zama karfin ku da kuke takama da shi misali ya tafi. To kuma haka ne misali, kuma wannan yana daga cikin wato abubuwan da su Yahudawa ko kuma wato mutanen yamma suke amfani da shi wajen lalata karfi na musulmi, jayayya da kuma sabani a tsakaninmu, wanda yau ya zama kamar shine nan abun ado a misali a wajen musulmi. To wannan shine nan, wa'annan su ne daga misali, wannan yana daga cikin abubuwan da suka jawo wato nisa ko kuma jinkiri na rashin yantuwan wannan masallaci ko kuma wannan wuri. Don haka idan musulmi suna so misali ya zama wannan wuri ya zama ya yantu ko kuma ya kwatu, to dole ne ya zama cewa waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu ya zama musulmi sun yi aiki tukuru domin gyara su, mana dawo da wa'incin kasashe misali musulmi ya zama cewa mutanen da ke jagoranta su misali mutane ne wanda suke ba sa da tsoro, sannan kuma ya zama ba sa biyayya ga kasashe na girman kai. Sannan kuma magana sulhu dole ya zama cewa musulmi sun kau da kai daga ita, ya zama cewa an cire ta. Masallacin Qudus ba zai kwatu da sulhu ba, mutanen Falastin ba za su yanci da sulhu ba. Dole ya zama cewa menene
zai yantar da wannan, wato ta hanya ce ta jihadi da kuma gwagwarmaya, ta hanyar wannan ne kadai zai zama masallacin Qudus ya kwato. Sannan kuma ya zama cewa an dawo da koyarwa da karantarwa ta alkurani an koma zuwa gare su da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma al'amuran da suka shafi misali suke da alaka da sabani, ya zama cewa musulmi sun kauda kai daga gare su, ya zama cewa an kauda kai da dukkanin al'amuran da suke da sabani. Idan aka yi haka, to daga wannan lokaci din zai zama masallacin Qudus ya dawo hannun musulmi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu shugabanni na gari a ƙasashenmu na musulmi, sannan kuma ya kawo mana ƙarshen zalunci da azzalumai gabaki da a dukkan faɗin duniyar nan gabaki da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.